Alibaba. Dukkan ayyana garin nan har makotan cikin garin nan sun san dokar Alibaba. Hurumi na ba a shiga, tunda ko har dai ya shiga jininsa tabbas ya halatta ga Alibaba. Alibaba zana zara takobina a cikin gari zan ɗauransa, ya zamo ishara da gargaɗi ga dukkanin wani mahaluki a garin nan. Alibaba, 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 Alibaba. Tun kafin lokacin ya ƙure daga ƙarshe kai na dama, kai na dama. Ha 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 Alibaba, suna na Alibaba. Dukkan ayyana Alibaba, Alibaba. Alibaba, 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 Alibaba. Assalamu alaikum ranki ya dade. Ranki ya dade. Ni na san me laifi ne wajen ki yi haƙuri. To ki dan saki fuskan mana, inda kin san da abin da zo muke shi ba za ki daura wannan fuskan ba. Ba ta lokacin da nayi Saudiya nake so mu tafi ni da keke. Dan Allah ki haƙuri. Kafin ce komai ki ya haƙuri, ki yafe mun, na sani mai laifi ne. Dole ka ce in yi haƙuri saboda ka san ba na fushi da kai. Dama ta za ki fushi da abin da kika fi so a rayuwarki? Ai ba zai yiwu ba. To ya kike? Lafiya ƙalau. Wallahi na san kina ta jira na. Na taho ne in gaya miki, sai muka haɗu da wani abokina, shi ne ya tsaya yana bani wani labari. Abokinka ya fi ni? Ai labarin da yake bani, da za ki ji shi ba ƙaramin farin ciki za ki ba. Wato da ya kawo min maganarki, shi ne na kashe mashinan domin in ci cikakken abin da yake nufi. Wato ya bani labari ne akan zamantakewan da za mu yi da ke idan mun yi aure. Don Allah. Kwarai da gaske. To ina jin ka. Ai labarin nan gaya miki ba zai yiwu yanzu ba, sai dai mu yi magana mai muhimmanci yanzu. Wancan ma tana da muhimmanci, amma wannan da za mu yi yanzu tabbas ta fi kowane muhimmanci, saboda ina so in ƙara jaddada irin soyayyar da nake miki ne a cikin zuciyata. Kullum abin da nake tunawa, har in babu ke a duniyan nan tabbas ba zan iya rayuwa ba. Shi sa nake so ko da yaushe mu kasance a tare. Kai! Ni dai na tabbatar rayuwata ta zo ƙarshe. Don ni ba zan iya rayuwa ba tare da Alibaba ba. Don ni ba zan mance taimakon da ya min a rayuwata ba. Alibaba, Alibaba.
kai dabar taka a yara ta kare? Ke? Kin san ko ni waye kuwa? Ko dan uban waye? Ni yakan Alibaba ne fa. Durun uwar Alibaba. Kutume. Kai ki zage mai gidana? Alibaba, Alibaba, Alibaba. Uga, zakin gaba take yi ba. Alibaba, Alibaba, Alibaba. Kana gaya mun zagi na take yi. Har ka tsaya irin wannan macen a ce mace ne take bugunka. Kana kallo lusarin namiji kawai. Washi wannan din waye? Wannan ai shine mai gidana Alibaba. Alibaba. Ka ci lafiya oga. Yanzu daga maza. Ka daina kiran kanka namiji. Alibaba. Alibaba, Alibaba. To kana ganin irin matan da ake nema. Mata ce wannan amma mai kamar maza. Tunda ta iya sa hannu tana dukanka. Ka zama mace ita kuma ta zama namiji. Ke ya sunanki? Harsashi. Ce bulet ɗin bindiga kenan. Wanda ka zana oga. Kina iya biyo ni mazanta. Gara kawai. Alibaba, Ba wani abu. Alibaba. Ke ma kenan. To ba zan manta ba. A cikin duk yadda addan da ake tunani. Ban ga wanda ya kai shi ba. Dan ba zan manta ba. A Jagule Lagos. Lokacin ina ji da sata na yi takaimin. Kuma ta tashi. A cikin dubban jama'a an samun taya. Alibaba ya zo ya fasa su. Alibaba, Ya cece ni. Alibaba, Ya za a manta da shi. Alibaba. Duk ba ma wannan ba, gurgu kawai nake tausaya mawa. Alibaba ya zama shine uban shi shine uwar shi, saboda baran taɓa manta lokacin da muka haɗu da gurgu ba. Taimaka fi sabidillahi, taimako a taimaka fi sabidillah, a taimaka fi sabidillah, a taimaka fi sabidillah, a taimaka fi sabidillah. Allah ya karba. Taimaka fi sabidillah, a taimaka fi sabidillah, a taimako fi sabidillah. Allah ya karba. Taimako a taimaka fi sabidillah, a taimaka fi sabidillah. Wayo Allah, dan Allah, dan annabi kai wuri, dan Allah, kai wuri, dan Allah, ya wuri, dan Allah, ya wuri. Dan girma Allah kai wuri, wayo dan Allah kai wuri, ya wuri, dan Allah, ya wuri. Dan girma Allah kai wuri, wayo Allah. Mallami ma kake duka na. To shi me maka kake dukansa? Ka san ya nake da shi ne zaka zo ka kama duka na? Alibaba, Alibaba, Kai. Alibaba. Me ya haɗa ku? Mai gida, ina bara ni kofar gidansa. To kwana biyu ban bashi abin da nake bashi ba. Shine ya kama ni yana ta duka na. Kai, ku rike mun shi. Abu biyu ne kawai. Idan ka ga dama, ka ɗauki hukunci da kanka. Sa'an nan kuma idan ka ga dama, ka ƙyale shi. Wannan ya rage gare ka.
gaskiya ne kai ma abokin tafiya ne ina son haka in za ka yi bina bini mu tafi mu sa ta Alibaba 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 ana wata ga wata duniya a makaranta kuma bar hali na keta Alibaba nake ta faɗa muku ba ƙarya nake ba Alibaba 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 ku tuba durin wannan kai la ilaha illallah ina wannan gwanin wani ganawa kowa zaburo a bashi ya kawo waye zai zauna lafiya ba mai yamma tuma durin wa ai ƙarshen sarƙa a ɗaure ka a dabaibaye ka da sarƙa a saka ka a cikin ruwa teku to ko ƙasan ƙasa aka rufe shi in dai da sunan wa prison ne sai mun fito da shi Allah shiga wata mala. Liman ya fito? Allah yi. Salamu alaikum. Alaikum assalam. To liman dama ina son same ka a gida. To? Akwai 'yan bayanai ne na ɓacin rai. To me zai hana ba za mu yi shi a nan ba? To ai albarkacin masallaci ba zan iya nuna ɓacin raina ba. Karka damu. In son samu ne kai mu a nan. Liman. Na'am. Liman ban ji daɗin abin da aka yi man ba. Wallahi ban ji daɗin abin da aka yi man ba. Ka ci amana ta liman. Ka ci amana ta liman. Amana ba ka ci. Ƙwarai. Ni in ci amana ka? Ka ma riga ka ci ne ba wai za ka ci ba. Ka ci amana ta. Ban ji daɗin wannan kalma. Amma amana ne na ci. Ina jin ka. Liman wannan yaro Ali Baba. Saboda baya ji. Fitinannen yaro ne. Na tsaya tsayin daka ban yadda in haɗa zira'ata da shi ba. Zira'ata da zira'an gidansu ban yadda su haɗu ba. Ka tsaya kai da fata ka tankwasa ne ka ce sai an yi wannan aure. To an yi auren. Da aka yi auren ko ina ba a tafi ba kotu ta raba auren. Saboda yana zaluntan ita yarinya. Yana zalunta na. Yana zaluntan duk al'umma. Wannan ba cin amana ba ne? Wannan ba cin amana ba ne? Aini na yi tsammanin ko ba ni a raye liman za ka tare min mutunci na, za ka tare mutuncin gidana. Amma ina raye liman ina raye a ce wai an ci mutunci na an ci man zarafi. Shi ya ci man zarafi kai kuma kana limami an haɗa kai da kai an ci man zarafi ya zan yi in manta da wannan abu ya zan yi in manta da wannan abu. Wato yanzu na fahimce ka. Wallahi karfin hali nake bin kama sallah. Ina son ka saurare ni. Wannan abin da ya faru ba da san raina ba ne. Na yi ne don Allah. Kuma aikin da aka sani kenan. Wannan limancin da ka gani nawa ba ni na yi shi ba. Allah ne ya kalli wane ne ni ya bani. Aikin fa Allah na yi. Ba aikin kowa ba. Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Ni ma ban sani ba. Kai ma baka sani ba. Allah ya shirya al'amarinsa. Kuma kar kai mamaki kai ba ma mamaki akwai hikiman Allah a wannan al'amarin ba zai yi haka ba ban yi da in cuci rayuwarka ba akwai zamar amana tsakanina da kai kai al'umman garin na ma gaba ɗaya da nake jagoranta ko suna gari ko ba sa gari matsala ta samu gidansu ina da daman da zan yi sallama don in sulhunta su ba akan wannan ba
saboda ina so ka kwantar da hankalinka mu jira ikon Allah, akwai hikimar Allah a gaba. Ka yi hakuri, ka yi hakuri, komai mai wucewa ne. To liman na ji duk bayananka, yanzu ina mafita? Mafita dai tana wurin Allah dai, shi za mu ƙara koma ma Allah. Ba ka da wani mafita sai Allah, kuma ka san in aka koma ga Allah ka san yadda Allah ke al'amuransa, duk damuwa akwai sauƙi. To ni liman yanzu idan ni na haƙura, yarana da suke ta tasowa su ma abin na damunsu, ya zan yi da su? Kamar yadda na san yaranka da biyayya kake da hali mai kyau, in dai kai ka gamsu da ikon Allah su ma za su gamsu, amma karka damu muna tare. Ali baba bai yi ba. Karka damu. Bai yi ba. Ni ma ya bada ni, amma ba komai na kira Allah, amma ya bada ni. Ka kwantar da hankalinka. Nan za ka bi gida ka nufa koko. Dole nan zan yi. Har yanzu da hankalinka bai kwanta ba. A shikenan. Ai ni kuma ba wani abin da zan ce, bismillah lima. Bismillah. To mu ƙara gaisawa. To ai wurin dan taka maka ne. Ka san aka kawo ya labarin zakka nan har yanzu duk shiru ta wani. To liman wake maganar zakka hankali a tashi. Har ka damu wannan ba na ga maka Allah bane. Duk wannan damuwar Allah ya warware mana sai ka ji kawai ka manta. Nagode. Wallahi kina da abin da shi dai ko da shi dai kawai